Ɗaruruwan mutane ne suka yi cintirindo a kan titi a Abala a yau da safe, Laraba 2 ga watan Hut 2023 domin su nuna goyon bayan su zuwa ga Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie CNSP, wato sojin da suka karbe mulki a ranar 26 ga watan Juye wanda ya shuɗe. Muna fata da Allah subhanahu wa ta'ala mai ruwa mai gobe Allah ubangiji ya biya su Allah wannan jagoranci na sojoji Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafa da shi Allah ya ba su sa'a Allah ya sa su zama mutane masu adalci kuma su dace gaba a samu tattalin arziki wanda za a rage talauci matasa namu su samu ayyukan da suke yi. Kuma muna da wannan kurkuru wanda ya tsara wannan taron a nan Abala da kuma addu'o'i wanda maluma suke nan gari a ci gaba da addu'o'i kuma a ci gaba da kawo ma wannan gwamnati ta sojawa ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Chani mutane su ga yawo su yi haƙuri wannan abin da ya faru na ƴan Nijar ne. Mu ne ya kamata a ba dama mu gyara kawunan mu. A ce a yi runduna a Nijar an yaƙi muna gaya muku jan Abala wannan sai dai yawo karya ce wadda za take hamshi daga da haƙura. Muna nan muna jira za mu ba da jininmu da rayuwarmu a kan kare ƙasar mu ta Nijar. Kasancewa mun yi Abala mun kowa sun da cikin sama don sun kirice. Wani da wani ta yi hima ne a gaban mu. Mu dole mu ne mu yi tokon da gwamnatin mu da don kowa da tsakar mu muna mai wannan CNSP goyon baya na ce muna goyon bayan su muna tare da su ko muna fatan tare da Masu jerin gwanon na Lumana sun ɗauki babban titin Abala tun daga babban shato har Meri inda aka ci gaba da nuna annashawa ana ta kide-kide da raye-raye.